Barka da zuwa Hausa Viral. Zan so idan yau ne farkon zuwanka a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa Viral, ka daure ka dangwala mana alamar subscribe da alamar ƙarar sanarwa. Ta haka ne zai baka damar da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su zo mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Wannan wani sabon labari ne daga naku fitacce shahararre wanda ba kowa bane face Auta bai gwarzon wannan shekara na 2023, ma'ana 2023 da muke ciki. Kullum a koda yaushe kullum burin wannan babban mawaki ya ga farin cikin masoyansa. Masu mu, idan wannan bidiyo ya burge ka, zan so ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙarar sanarwa. Ta haka ne zai baka damar da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen za su kai tsaye da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai, muna jin daɗi idan kuke bibiyar mu sau da kafa a cikin wannan tasha ta mai suna Hausa Viral. Muna godiya sosai, mu haɗa a lokaci na gaba domin jin ci gaban wani ainihin sabon labaran daga naku mai farin jini wanda ba kowa bane face Auta. Muna godiya sosai masoya, sai da ku.